malam wannan sa cewa malam wani sa'in waɗansu malamai sai suke cewa wai yanzu ana haihuwar yuyuyu sai haihuwa ba tarbiya ga shi to malam da yawan duk mun karbi wannan fatawar tasu to malam ina mafita. Allah ya saka mana da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi musulunci abinda mutane suke yi shine makaho ko makafi aka je aka ɗauko giwa, da aka ɗauko giwa sai aka kamo hannun makaho sai aka ɗora shi akan kunnen giwa sai aka ce je ka, sai aka kawo wani makahon sai aka ɗora hannunsa a bayan giwa aka ce je ka, aka kawo wani makahon sai aka ɗora hannunsa a kan ƙafar giwa aka ce je ka, ko ne aka ce ka san giwa ce yi faɗi. Shi wanda ya taɓa kunnen sai ya faɗi wani abu ne wani fatata hakan nan ita ce giwa, iya nan ya sani. Wanda ya taɓa bayan haka zai faɗa, wanda ya taɓa kamar haka zai faɗa. To wanda izo yake cewa haihuwar yuyuyu gara aka yafi kaɗan, to bai kalli musulunci da kallon da ya kamata yi masa ba. Annabi alaihissalamu a tsare izo alaihissalam da kuma tsari. Farko annabi alaihissalamu yana cewa ka zaɓa wa ɗanka uwa ta gari. Mace kuma ana cewa in za a bata miji a zaɓa mata wanda aka amincewa addininsa da amanarsa. To wannan ya kamata a fara kulawa. Sannan na biyu, manufar ma'auratan akan auren ita ma sai a duba. Abinda na Maryam mahaifiyarta ta yi ai manufa ce, amma Allah ya bata jika wanda yake ulul azmi na rusuli, wanda za su haihu su kyautata niyya wajen haihuwar. Sannan bayan sun kyautata niyya wajen haihuwar, to a yi ƙoƙarin wajen ci da iyalin da halak. In aka yi ƙoƙarin ci da su da halak, to shi ma an samu mataki. Sannan na hudu, yanda shari'a ta shimfiɗa tun daga haihuwa, ranar haihuwa ake saita ɗa daidai da ranar da zai fita daga duniya, saboda ranaku guda uku su ne masu haɗari gurin ɗan adam. Ranar farko ta haihuwa ba shi da hannu, iyaye za su saita shi, don haka ba a yadda da a bashi ba wanka ba, ba a yadda da a yanke masa cibiya a shafa masa jini a jiki ba, zai iya kaɗar da shi ranar mutuwa. Sai an saita shi, daga nan za a dinga yi masa saiti wajen shayi, ana yi masa saiti wajen zaɓar malamin da za a kai shi kwa masa karatu, ana yi masa saiti. Sannan iyayen suna zama nagartattun mutane, masu ciyarwa, masu zumunci, masu haƙuri, masu kau da kai, masu kyakkyawar addu'a suna yi. Sannan kuma suna yi wa 'ya'yan addu'a, to sai Allah ya saita musu zuri'arsu. Saboda haka in ka haifi ɗa 100 ba wanda zai fanɗare maka, duk za zo masu amfani. Amma idan mutum ya ɗauki hanya mara kyau, in ya haifi ɗa ɗaya sai ya addabe shi, sai ya fi ƙarfinsa. Akwai matar da aka haifi ya, aka sa mata suna, ranar suna limamin unguwa ya faɗa, ana dawa ta ce da uban yar ba ta yadda ba, ban yadda da wannan sunan ba, sai an koma. A'a, ta bure sai ya koma gurin liman ya ce uwar ya ta ce ba ta yadda da wannan sunan ba, sai ce wanne take so, ta faɗa. Aka sa maroƙi ya shela ya ce an canja suna kaza aka sa. To a ƙarshe dai ta waye gari kullum addu'ar ta Allah ya kashe 'yan nan, ta zame mata musifa da tashin hankali. Kuma ita ta kuskure, wannan malamin da ta musgunawa shine Allah ya juya mata haka. Ba kaɗan ake nufi ba, duk tafarkin da annabi alaihi ya zo da shi na rayuwa, shi ya kamata malamai su ce mutane su dawo kai.
in suka dawo duk 'ya'yan da za a haifa na gari za a haifa, al'umma ba za ta lalace ba. Amma an bar mutane a lalace, kowa yana yin abin da ya ga dama, ya za a ubangiji ya juye zama bawa, sai yadda muke so zai yi ba wanda shi yake so za mu yi ba. Saboda haka karancin ba shi da wani amfani. ko ɗaya ka haifa kai, in ana samun ɓari-ɓari ɗan ya zama ɓari ne rabi, shi ma ba zai tarbiyya ba in ba waccan hanyar aka ɗora shi a kai ba. Wannan ne abin da nake jan hankalinmu kenan. Waccan fatawa da ake faɗa fahimtar su ce haka, ni kuma ga ta fahimtar cewa ba za a tafi ba sai an komo tafarkin da annabi sai ɗora al'ummarsa a kai ɗodar ga baki ɗaya. Ya da zina amuna dukulu fi silmi kafa, sai da shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Ruwan zafi ne ba shi da gefe, amma aka ce wani ɓangare za a ɗauka, to abin ba zai yiwu ba. Wannan shi nake jan hankalin mutane wa fahimta. Kuma ina ƙara son mutane su dinga zama masu hankali. Me masu hankali? ku dinga la'akari da abin da yake faruwa. Me ya la'akari da abin da yake faruwa? Ku auna da wanda yake da ɗa ɗaya ko biyu da wanda yake da ɗa 20. In kuka auna su za a ga wadatar su ba ɗaya ba ce. Sai mai ɗa 20 ya taimaki mai ɗa 2, ya ba shi da shi da 'ya'yan nasa abin da za su yi. Wannan ku je duk na ba ku aiki ku bincika wannan. Duk inda 'ya'ya suke da yawa, to sun fi masu kaɗan ɗin wadata, kuma su suke taimakon masu kaɗan ɗin. To haka ubangiji yake, tunda annabi alaihi ce tursa qona bi a fa'ikum, in muna da imani haka za mu karba. Sannan kuma kyautata tsakaninka da Allah shine yake kyautata maka zuri'a, sai ya gyara maka su, komai sai tafi daidai. Kissar wa kana abuhuma salihan tana nan, ba kakansu ne wanda ya haifi mahaifinsu ba, kakansu ne hawa na 7. saboda abin da na kirki ubangiji yake bin zuri'ar yake ba su kariya. Haka ake samu. Wannan shine abin da nake so mai la'akari da shi. Sannan in kuka lura da magabatanmu sun haifi 'ya'yaye da yawa, amma sai ka zo ka tara ba farsa ko guda ɗaya, saboda mai tsakaninsu da ubangiji sun kyautata kuma sun yi masa yadda ike so. Ubangiji sai ya kalli zuri'ar yi mata albarka. To wannan ya kamata a ce mun dawo, in mun koma muka yi kirkin ya ba mu zuri'ar ta gari, sannan kuma a lahira ya tashe mu cikin salihai. To wannan shine abin da yake jan hankalin, ba a ce mu bar wannan abin mu shiga wani abu daban ba. Annabi alaihi ya gaya mana cewa alqur'ani man talabar huda min gairihi, man ibtagal huda min gairihi adallahu Allah. Wanda dine mota shari'a ba daga alqur'ani ba, to Allah ya bar shi. Sannan malamai suna cewa in matsala ta taso musulmi suka ki kallanta su warware ta da sunan musulunci, to zai zama za su kai su ga yin ridda, su fita daga musulunci ba tare da sun sani ba. Saboda ka mai hattara da irin wayannan abubuwan, mu dinga kallon abu da zurfi ko mu dinga ajiye son zuciya.